Sunana Haidar. Yau ita ce ranar ɗaurin aurena, wacce ta zama min rana mafi tsayi a tarihin rayuwata. Tsawon shekara 5 kenan ni da Haidar muna soyayya. A shekara 5 din nan kin san sau 2 yana sa ina zubar da ciki. Kuma cikin nashi. Ba na ciccire muke hakora ba shege nake. Shegya. Kai kuma sai ka jira Allah. Ɗaukun tsita kata. Na san ku gane ba. Amma na kawo Haidar yarsa ce. Tabbi. Ɗana baya ma ileka. Akata! Da ɗan kike yawo da zaki ce wani ba'i ma ileka yana dunkui. Wallahi aure da mabarukan kai da ita babu shi wallahi. Wai matarka ce ta sunna za ta riga goyon bayan ahalin wasu akan ahalinka. Ai ko baka dau mataki akan ta ba ni sai na dau mataki akan ta. Ai bai kamata ki dinga ɓata ranki na haka ba. Wallahi ba ki hanki. Ya haƙuri ki Daya. To kai kana son mabaruka shine baka sanan man ba. Ka kwanta da hankalinka nana. Yau juma'a auren ka za a duka mabaruka ba da shi. Wallahi aka fasa auren ne yana kashe yaran nan. Ina so in san waye ubansa a garin nan. Wani ɗaurin gindi yake tunanin yake da shi da har zai taɓa ɗana ya zauna lafiya. Wallahi ƙarya ne. Me wannan? Kaskantattun kayan ka ne da ka kawo min saka a ranar dina. Na fasa auren naki. Na fasa. Haidar ka fasa ni ma na fasa. Na fasa dalla. A kansa ne magana auren nan gaba ɗaya ko da auren ya zama auren billahi lazi ba za a yi shi ba. Ba a san ta. Kada wata da ya ɗauka shi ne ya sanadiyar fasa wannan auren. Ka umarci ɗanka ya janye a ɗaura auren nan da ɗa. Waye shi? Me matsayinsa? Kuma sai na bi kowace hanyar zan bi tabbatar da cewa ka ta gayyara ka shiga matsalar rayuwa. Sula suka ce ta yaya. To ni an ga ma zan kyale ka ne idan na ganka. Dan Allah dan Annabi ki bari in na je da daddare kawai na kwanta ki sauka ki kace ni kawai ki huta. A maimakon ɗana ya rasa farin cikinsa gwanda ma in za a mutu gaba ɗaya a mutu. Ƙara. Idan na haƙura Allah ya ko. Kai wallahi ka Ko mun ita kata. ina Tana karkashin gado, tana karkashin gado. Idan nan ni kadai ce mata wai dai kashe. Dan Allah dan Annabi mama ki taimaka min ki ban minti 2. In ba yana ciwar yarinyan nan. Amma ya zage ki. Amma ya zage. Na rantse miki da Allah ni zan zama ajalin ɗan wahala. Shirin kwana daya zai fara zo muku daga ranar 27 ga wata a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.